ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka, amin. Malam, mace ce ta sha azumi dalilin juna biyu, amma tun haihuwanta tana cikin rashin lafiya har Allah ya karɓi rayuwarta. Shi malam, za a biya mata azumi da ke kanta ko ba za a biya ba? Mutumin da ya sha azumi saboda larurar rashin lafiya kuma bai samu warkewa ba har ya rasu, ba za a biya masa azumi ba, ba za a biya azumin ba, ba za a shayar ba, saboda bai samu daman biya ba. man kana minkum maridan aw ala safar fa iddatu min ayamin ukhra, yani wadda yake matafiyi ko kuma wato mara lafiya ya sha azumi ya biya bayan ya samu lafiya ko kuma bayan ya zauna. To mutum ne ya sha azumi, azumin yana cikin tafiya sai Allah ya mai rasuwa, ya biya? Ba zai biya ba, saboda bai samu daman biya ba. Haka ma wanda ya rashin lafiya yana cikin jinya bai samu ya yi azumi ba, har bayan azumin yana jinya yana fama har Allah ya ɗauki rayuwarsa, babu biya a kan